aje kace ba za ka zo ba bace mun da gani kai haka halice mu da ba za ka daina zuwa kofar gidan mu ba dai oke tattauna a gurin nan ne Amira me ya faru zona Laifi Nane a wani rugun su mun karan gwabzawar soyayya inda guguwar so ta tsiri tsakanin makaho da yar jagora shin soyayyar ce ko kuma shafuwa taba tunanin zan kasayin abin da ne zai dan Allah ya hakuri ka daina cewa Amira ne domin Amira ta wace ne ni kadai mu gudu ko mu sha kai idan ka gudu ina za ku a shi ta ba wuri dan in ba mun shaku da kowa ba sai je dan ne awa daya Laifi Nane, Laifi Nane, wanda shahararren kamfanin nan mai suna Conflict Double Sound Studio and Pin Production Abuja ke gabatar muku da shi. Wallahi tallahi idan baka fita daga cikin rayuwata ba sai na maka rashin mutuncin da ba za ka manta da ni duk garin nan yan uwanka ne in ka ƙara shiga sangana sai na maka rashin mutunci. Muna gaya maka duk abin da suka tsakani Laifi Nane. Laifi Nane bada umarnin shirin Ziyanu Zike Ja'en Laifi Nane Laifi Nane zamu rika kawo muku wannan shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Laifi Nane TV a duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 10 na dare